Shi Malam Garba ashe akan naira 500,000 ne yake ta wahalar da shari'a. Kullum yake zuwa yana cewa shi yana son matan shi yana son matan shi. Ya ki fito mana a mutum, amma alhamdulillah wannan karan dai ya fito mana a mutum. Matsalarsa ba komai bane 500,000 ne kuma na bashi. Aminu Sufi TV. Labaru cikin harshen Hausa zalla. Shi Malam Garba ashe akan naira 500,000 ne yake ta wahalar da shari'a. Kullum yake zuwa yana cewa shi yana son matan shi yana son matan shi. Ya ki fito mana a mutum, amma alhamdulillah wannan karan dai ya fito mana a mutum. Matsalarsa ba komai bane 500,000 ne kuma na bashi. Kamar yadda ya furta a baki ya kara rubuta takardan a rubuce. Ba ni ba shi har abadin abada, ina mishi fatan alkhairi, Allah ya haɗa kowa da daidansa. Labaru cikin harshen Hausa zalla. Haba kai ku, auren da aka shafa wata 8 ba a tare, ba a taɓa yin kwana ɗaya na farin ciki ba. Ina zancen biyu ku a wannan lamarin. Kamar da yadda na gaya maka, Allah ya haɗa kowa da rabansa, Allah ya haɗa kowa da daidansa. Ina masa fatan alkhairi. Ba abin da zan ce sai godiya, sannan a ƙarshe kuma ina mai ba su haƙuri, su yi haƙuri, haka Allah ya so.